Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hai na yi babban sa'a. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sallama nake fa kun bani ina babatu a tsakar gida. Ya kamata fa ku fito daga daka fa na shigo daga nima gidan nan. Hai mu dai honorable Garba diso alkhairin ne a gare mutanen gwale. Ya kamata ku fito. Salamu alaikum. Bai na amarya ne haba ya kuka rabu da ni sai babatu nake. Assalamu alaikum sir mai gida san da zuwa. Yawa sani dai. Yawwa. Mai gida kai hakuri. Kaga kana ta sallama ba mu amsa ba ko? Wannan gaskiya. Wallahi ina ciki tunani ne kawai nake ta shi yasa ka ji sallaman ma ban maji ba. Sai daga baya na ji ihunka. Wai tsaya da Allah uwar gida. Na ji kin ce wai kina tunani wani irin tunani kike? In ban da abunka mai gida kar ka manta fa ka fita daga cikin gidan nan baka bar mu da komai ba. Ba dole in yi tunanin me za mu samu mu ci ba ko hatsi fa ba mu da shi a cikin gidan nan. Dai wannan matsala ce ta maganar abincin da za mu ci. Don Allah da wannan matsala ta ɗauke shi. Kakar mu ta yanke saka da ni da ke da amarya baki. Wannan shinkafa kuma daga ina mai gida? Kin ga yanzu nan da kika gani daga wajen mai girma honorable nake. Wato honorable Garba diso. Akwai maganar rabon tallafin kayan abinci da za yi. Ni ma Allah ya tsaga da rabo na an bani dan fariran buhun shi. Kin san ni da yake ne sarkin yaƙi ne ni. Yasa da aka zo bangaren shinkafa aka duba tamfatsetsan buhu aka bani. Wannan amalanke ce take iya daukar sa. Ka ce dai honorable Garba diso da nake jin labarin sannan. Honorable diso ya ce malam daushe ga shinkafa, hai ma in dai maganar diso ce, je ka diga mata manya da komai. To me gida ai ba bar mu a baya ba. Kuma yanzu kiya ce amarya ana ta sallama. Ba shakka me gida. Lalle ko honorable Garba diso. Da muna uwar albarka. Kin burge ni. Hantsi leka gidan kowa. Jirgin sama mai shawagi. Kago dau mutun ka dau kayansa. Sai wani dariya yake an ga buhun shinkafa. Da ke kika fi kowa bacire. Na ce miki zama aure na mai hakuri ne. Wato amarya na ji daɗin wannan kirari da kika yi wa shi mai girma honorable Garba diso. Wannan uban kayan abinci da aka kawo mana za mu dafa mi rigijibjib da mu. Ai dole mu je ya ci kirari. Sai ma na ji abbatuwa. Honorable Garba diso mutum ne wanda ya yi ayyuka nau'i daban-daban a cikin a ƙaramar hukumar gwale. Sannan bugu da ƙari ya ba da tallafi na fannoni da dama. Sannan kuma da ayyuka mamakon ayyuka da ya zuba wanda 'yan ƙaramar hukumar za su amfana. Kuma baka san wani abu mai gida. Mutumin nan fa na san shi da taimako. Gashi nan mu matan ma mu karan kanmu bai baru ba. Ba fa iya nan ya tsaya ba. Domin samar da tabbataccen aikin yi sai ya taimaka da katafaren janareto domin samar da hasken wuta a masallatai da kuma ba da tallafin tabarmi a waɗannan masallatai na wannan ƙaramar hukuma tamu ta gwale mai albarka. Bugu da kare, wallahi tallahi mai gida na ji labari gida-gida yake bi yana rabawa mata kekunan dinki da kuma injin markaɗe. Wallahi haka na ji yana rabawa mutane. Abin da nake so in nuna muku, wato shi honorable Garba diso a harkar ilimi kuma ya gina tamfatsan ajujuwa sannan bugu da ƙari kuma da samar da abin zama bencina domin inganta harkar ilimi a wannan mazaɓa tamu. Ba kuma iya nan ya tsaya ba, a harkar lafiya kuma sai ya ce to bari ya yi wani abu. Sai ya gina katafaren asibitin haihuwa a mazaɓar ɗorayi da kuma samar da kayan aiki irin na zamani a wannan asibiti domin inganta lafiya domin tana da muhimmanci ga al'ummar wannan mazaɓa tamu mai albarka. Wannan dalilin ya sa mu ma mata za mu bi gida-gida mu shiga mu je mu gaya wa mutane su fito da su da 'ya'yansu. Mu zo mu yi gangami mu dangwala wa wannan 'yan majalisa ta mu ƙura'a. Sannan shi mai girma honorable Garba diso sai ya tsaya ya duba cewar to ai domin tabbatar da tsaro dole akwai yiwuwar samar da hasken wutar lantarki. Sai ce to bari a yi muku odar wato irin fitilun sola ɗin nan na zamani. Aka samar da hasken lantarki kyauta. Ko ina
to yanzu kin ga dai ba maganar a ce wani mai laifi ya zo da daddare ya aiwatar da wani abu a cikin wannan karamar hukuma dan tunanin zai shiga duhu. An samar da haske, tsaro ya samu a wannan karamar hukuma tamu ta Gwale mai albarka. Amarya da uwar gida ina sake kai ku. Shi honorable Garba Diso sai yace to kuma ba iya nan zan tsaya ba. Sai tsaya ya duba tunda cewar kin san dai da ibada da duk wani abu da kika sani sai da ruwa. Sai ya sa aka samar da rijiyoyin burtsatse domin samar da tsabtataccen ruwa a cikin wannan local government tamu ta Gwale mai albarka. Sai ya ce to a bangaren nakasassu kuma sai ya tsaya ya duba guragu. Sai ya ce to bari u samar musu da kekunan guragu irin na zamani domin su ma su rayuwa su daidai da kowa, su ma mutane ne daidai da kowa. Sannan bugu da ƙari ya samar musu da ababen morewa rayuwa. Yanzu a ƙaramar hukumar Gwale wani lokaci dai akan maganar bukata ce sai gurgu ya tsere mai kafa. To sai na tsaya na ga da guragu da mu masu kafa masu yawon bege-bege da ku a matsayin ku na amarya da uwar gida mu tsaya mi wa ƙuri'ar mu kyakkyawan tanadi. Mu ɗan Gwale shekara ta 2023 mu tashi mu bazamo mu runtumo mu je mu dangwalawa mai girma honorable Garba Diso a jam'iyyar NNPP mai kayan daɗi. Ai ni yanzu nan ma ka tuna min. Zan shiga in ɗauko mayafi na in bi makotan nan nawa in ji sun je sun karɓo ta su rijistar? Na ba da dama. Wanda bai je ya karɓo bai hanzarin ya je ya karɓo. Wannan uban kaɓaki wa zai bashi mai gida? Wai tsaya da Allah. Ina yaron nan yake dan baba. Ga dan baba nan anan baba. Yawwa dan baba. Allah maka albarka. To kaga dan albarka. Yawwa Allah maka albarka. Ai baba mu ma honorable Garba Diso ai babban mu a baya ba. Domin ya raba mana balabalai ga takalma na bal sannan kuma ga rigar bal. Duk dan mu ji daɗi mu matasan Gwale. Ya raba balabalai an ba ku takalman kwallo da riguna daga jerin wanduna. Ga sanar nuna ma. Kuma akwai yan kuɗaɗe da yake ko ne yaro ibe wa ko Anya ko baba wannan kuɗin ai na kaji labari. Wallahi sai ka kawo. Sai kenan zan bayar baba. Yawwa sai ka kawo. Zan bayar amma sai na dawo. To kama mu. Wannan sako ne daga honorable Sise Sani mai nage jagoran kawo sauyi na karamar hukumar Gwale.